a wajen zaben liman da ladan ma haka za a yi ta rikici, a wajen na'ibai haka za su yi ta rikici da kwamitin masallaci, sai a haɗa kwamitin yan masallaci a cikin su akwai wanda ko kawa'idi bai iya ba, ya yi aikin gwamnati kuma daman shi activist ne, sai a zo a ce shi ne sakataren kwamiti ko vice chairman, duk abin da zai hana ruwa gudu su ne kan gaba. In liman ya yi kira a ya tsawai da sallah ya ce to kwamiti akwai mitin, akwai mitin sallan nan da liman yake yi. Ai shi yasa jahilci bala'i ne, ai shi yasa kwamitin masallaci ana ba ustazai wahala da Allah za a yi a rika sa da malamai a ciki, a rika yi yan bokon su shigo kowa ma, amma dai a sa malamai kuma a zama malamai abinda suka faɗa na addini shi za a saurarawa, amma kar ka ɗauki wani wanda bai san addini ba ka ce shi zai overruling mai aya da hadisi sai abin da shi ya faɗa, to za a samu matsala. Shi duk harkar addini idan za a yi, duk kwamitin da za a yi yana da kyau a saka 'yan boko masu son addini, 'yan kasuwa masu son addini, 'yan siyasa masu son addini, 'yan sana'ar masu son addini, amma dole a samu masana addinin kuma a cikinsu. Duk decision da za a yi taking ya shafi addini ko maslahar al'umma sai an samu wanda ya san addini zai ce a'a ba haka Allah ya ce ba haka annabi ya ce ba, sai ya gyara muku. Amma in ka bar 'yan uwanmu da suka ɗuri boko, ya yi karatun boko, ya je ingila, ya je amerika, ya yi kaza, ya yi ritaya shekararsa 73, ya saba da musu, dan debate ne, ka ba shi ciyaman din masallaci za ku sha debate kuma za a haɗa liman da aiki, duk in ya hango masallacin sai gabansa ya faɗi. Su ba za ka ba da aya da hadisi su fahimta ba, in ka ja ayar sai saurare ka ja hadisi kan sai ce ka gane nan ni fa ban yi katu ba, ma na yawon duniya na yawon duniya, sai ya ce maka da muka je Mexico City 1997 sai ya gyara zama, sai ya ɗauko maka wani labarin Milan a Italy, wani abu da ya faru a train station, sai ya rike ku awa 40 babu aya babu hadisi sai kwatance, kuma ba yadda aka iya shi ne ciyaman ɗin kwamiti kuma sai an zaurare shi. A wajen zaben liman da ladan ma haka za a yi ta rikici, a wajen na'ibai haka za su yi ta rikici da kwamitin masallaci, sai a haɗa kwamitin yan masallaci a cikin su akwai wanda ko kawa'idi bai iya ba, ya yi aikin gwamnati kuma daman shi activist ne, sai a zo a ce shi ne sakataren kwamiti ko vice chairman, duk abin da zai hana ruwa gudu su ne kan gaba. In liman ya yi kira a ya tsawai da sallah ya ce to kwamiti akwai mitin, akwai mitin sallan nan da liman yake yi. Ai shi yasa jahilci bala'i ne. Shi duk harkar addini idan za a yi, duk kwamitin da za a yi yana da kyau a saka 'yan boko masu son addini, 'yan kasuwa masu son addini, 'yan siyasa masu son addini, 'yan sana'ar masu son addini, amma dole a samu masana addinin kuma a cikinsu. Duk decision da za a yi taking ya shafi addini ko maslahar al'umma sai an samu wanda ya san addini zai ce a'a ba haka Allah ya ce ba haka annabi ya ce ba, sai ya gyara mu.